batinsa da ni da ke min yi daɗewa ki yau tunawa ke zaina. Ni za ki zaɓa Aminu Dubai kina a raina, dukan kulawa zan baki yana da kyau dai ki tuna zaina. Kar da ki manta da ni fa da ke min yau daɗewa, ki gane cewa ƙaunar ki a zuci ta yi daɗewa. In bar ki raina zai so su kiyo tunawa, ki bar batun wancan kar ya saka biyo fashewa. San ina san ki in kika bar ni zan kasance a ruɗani. Ina sha ruwa rana ke ce nake jira, in baki na ƙaura ya mai kyawun sura. Ina kai mataki kan ƙaunar ki yanzu me saura, ki ƙaunar ki je mini ɗaurin goro so ya ɗi mauta ni. Ki ankara bisan ki ne kuma kin san ni ba na hantara, sassan jiki duka sun gamsu ke suke jira. Wallahi ni Zainab kiran ki kawai nake jira, ki kama hannuna ni tije ki ce da ni zo mai zamani. Ya shige kalbina ko jiya da shi ne kwana, ki yarda a samu na rana shine cikar burina. Idan hankali na zai kwanta zuciya ta wurin kuna, ki zaɓan na kai ki gari na Abuja yin hakan zai miki amfani. Zuciya tana begenki, burin ido kallonki, ƙaunar kike saka in shauki, ki zo ki ce miyo tattaki. Ni da ke muna jerawa, kin zamo sarauniya ni sarki, a fadar ki zanyo yaƙi. Zan tara bayina har naki domin su sanya ki sukuni. Guje ki ba sunnar manzona, aure za mu yi ba fargaba. Na faɗa wa abokaina duka 'yan mata ba su kai ki ba, yau na ja daga bai raba ni da ke ba a yi shi ba. Ki ɗau Aminu Dubai na Abuja ka ta manar ki ta koma rani.